Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zaki TV. Hafsat Zaki sunana kuma kamar kullun ni ke kwararo bayani. Wato abin da yake damuna kuma abin da nake so in yi kira akai a wannan satin abu ne ko kuma in ce kalma ce wanda mutane da yawa suke kiran al'umma da ita. Wannan kalman abu ne mai zafi kuma abu ne wanda yake kona min rai kuma abu ne wanda nake so in tabbatar da cewa nayi kira ga ƴan uwana maza da mata akan cewa a daina irin wayannan abubuwa. Wannan kalma shine wanda ake kiran ƴan fim karuwai. Tun farko tukunna babu sana'a a rayuwa da bata da ɗan iska, babu sana'a da bata da shashasha, babu sana'ar da bata da sakararru a cikin su. Amma mutane sun fi ɗaukan wannan abun wato suna ɗora ma ƴan fim. Bari in gaya muku, idan ba ku sani ba ko kuma idan ma kun sani ne kuka danne ko kuma kuka ƙi yin amfani da ita, a cikin malamai na addini akwai shashashu, akwai azzalumai, akwai mugaye, akwai waɗanda su a rayuwarsu babban burin su shine su takura wa mutane, su yi zalunci, su ci kayan marayu. Su ina kuka basu? Kana ina ake ɗaukan 'ya'yan mutane a kai su makarantar islamiyya sannan kuma malaman su ɗafka musu ciki? Kuna ina kun manta da wa'annan? Sun wa'annan malaman nasu su 'yan fim ne su? Kuna ina ne wai ake zuwa aiki zaka ga mutum yana da ma'aikata, yana da kamfani, amma anan kuma yake lalata? Wannan lalatan da yake yi da neman matan da suke yi da 'yan mata da matan aure su 'yan fim ne su? Su 'yan fim ɗin da kuke cewa su karuwai ne, shin su wane ne suke neman su? Su waye suke neman su? Wasu kuma masu maganin cewa wa'annan 'yan fim karuwai ne, idan kuka samu 'yan fim ɗin nan babarin su za ku yi ba, neman su kuke. To menene na mutum ya ringa yi wa mutum kasafi, baka ji ba baka gani baka kira mutane ka ce wai mutane karuwai ne saboda me? Akan me? Jama'a 'yan uwana maza da mata ya kamata a ce mu ringa tunani. Babu sana'ar da bata da ɗan iska a rayuwa, kuma babu sana'ar da bata da mugu, babu sana'ar da bata da azzalimi. Ban san me yasa kuke ɗaukan wannan harka ta fim, kuke ɗaukan wannan harka ta sana'a mai daraja kuke haɗa ta da karuwanci ba. Babu inda babu karuwa. Sannan wa'annan karuwai da suke cikin gidan karuwai suke shaye-shaye, su kuma 'yan fim ne su? Ko kuma tsabagen toshewar basira ne, ko kuma kawai da wulakanci ne saboda kuna so ku wulakanta wa mutane sana'a? A duk lokacin da aka ce mutanen nan karuwai ne sai in dinga jin, sai abin ya dinga bata min rai. Idan ba za ka kira mace karuwa ka tabbatar da cewa ka gani ka yi shaida. A ina ka taɓa kama wata 'yar fim? Idan mutum ɗaya ya yi laifi sai ku haɗa da mutane duka? Akan me? A cikin gidanku akwai su, a anguwarku akwai su, a 'yan uwanka akwai su. Yanzu duniya ta riga ta lalace, sai dai mu yi addu'a, amma ba za ka taɓa ka ɗaga hannunka kana nuna wani ka ce wani ɗan iska ne, wancan shegiya ce, karuwa ce. Ƙannenka kana bin su ne? Ko iyayenka kana bin su ne? A cikin gida dole sai an samu shahihi guda ɗaya, duk malintan gidan nan, din tsare-tsaren gidan nan, dole sai an samu wanda baya jin magana. To akan me idan aka samu wasu basa ji su kawai sai ku haɗa kan mutane ku ce wai wani karuwai ne? Kuna ina matan aure suke fita daga gidajen mazajen su je suna bin wasu maza? Kuna ina zaka ga mace tana da yara 5 babu wanda ya kama da mijinta a cikin gida, ko kwaya ɗaya kuma babu wanda ya kama da ita? Kada ina zaka ga yaran gidan nan suna kama da 'ya'yan gidan can? Su wa'annan 'yan fim ne su? Ko kuma a'a toshewar basira? Kuna ina aka haihu aka jefar a kwata, aka haihu aka kashe? Su wa'annan 'yan fim ne su? Ko kuma su saboda su ba a san su ba, su ba su da sana'a, su ba za a musu kira ba, su ba za a faɗakar musu da kai ba, saboda a daina aihuwa ana kashewa, a daina aihuwa ana yarwa? Ko duka ba ku san wannan ba, sai dai matsalar ku ta tsaya akan 'yan fim kawai saboda suna sana'a, suna neman na kansu. Wayannan maganganun ina kira ne musamman akan masu zaman dandali wanda sai wandon su ya koke saboda ba ku da sana'ar yi, sai ku zauna ku dinga kushewa, kuna cin fuska, kuna wulakanta mutane masu sana'a. Wallahi tallahi kowa ya yi tunani. Idan har kana kiran 'yan mutane ko kuma kana kiran ɗan wani ko matar wani kana kiran ta karuwa, to ka tabbatar da cewa fa wallahi wannan kalmar da kake faɗa za ta dawo gidanka, ko a kanwarka, ko a matarka, ko kuma a yadda ka haifa. Idan kunne ya ji wallahi gangan jiki ya tsira, in ba haka ba kuma a ci gaba da zuwa rafi, wata ran za a fasa tuwo.